Kai, billahi lazi abin mamaki baya karewa a duniyar nan. Yanzu ku kalli wannan santaleliyar zuƙeƙiyar budurwar nan, wadda ko a cikin indiyawa sai an cakuɗa za a samu kyakkyawa kamar ta, take zubar da hawaye tun daga ƙasan zuciyarta har zuwa kan kyakkyawar fuskarta saboda wani saurayi, wanda hawayenta sai in siyo biredi in rinka dangwalawa da hawayenta ina ci ina jin daɗi. Amma saboda kai bawan Allah, wallahi baka kyauta mana ba, kuma kayi asara. To wallahi ina mai baka shawara tun kafin lokaci ya ƙure ma. Ka dai ga tana ƙaunar ka har yanzu ko? To alƙur'an ka dawo, saboda har ka gama rayuwarka ba za ka taɓa samun mai ƙaunar ka kamar ta ba. Na rantse da Allah, idan kuma ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. In dai da mu wallahi ba za ta ji kunya ba. Tun kafin in shigo in lalata duk wani shiri da kai mata a zuciyarta, in tarwatsa duk wani gini da ka gina a zuciyarta, to ina baka dama ne ka dawo. Billahi lazi kakka gan mu kane muna ƙauna amma sa rana hankalinka ya tashi. To tunda dai tana ƙaunar ka har yanzu, kai billahi lazi kamar indiya, kai indiyan ma fa a fim ne muke ganin irin soyayyan nan, dan a zahiri wallahi ƙarya ne. Kafin ka samu irin ta aiki ne a ce ka wulaƙanta yarinya, ka bata wahala saboda dai ta tsane ka tafi ta rayuwarka, amma duk duniya kuma kai take so. Idan aka taɓo mata zuciyarta kawai ta kama kuka ko gaban waye, faɗi take fa ko da ta auri wani ba ta tunanin za ta iya san shi. Tunanin da take kenan saboda kai. Haba jama'a, haba bawan Allah, kana da ma irin wannan son kake wasa a duniya? Ni fa in ma muka ɓata da budurwata komawa suke yi su tsane ni, amma kai fa ka ma wulaƙanta ta ɗin, amma ƙaunarka take har gobe. Ɗaukaka wata aba ne wadda lokaci gare ta, ba ta dawwama da'ima. Na tabbatar da cewa ɗaukaka ce ta sa ka guje ta, to ɗaukaka kuma fa za ta sake ka. Sannan duk wadda kake tare da ita yanzu, sai da kake da ɗaukakan nan ne take bin ka. Dan baka da ita ba za su bi ka ba, ita ko tana tare da kai lokacin da kana ɗan bujagunka, saboda ka samu abu duniya shine zaka da bifi kamar wannan kyakkyawan. To zan kwamushe ta, ki kwantar da hankalin ki Rakiya Musa, wallahi in dai da mu ba za ki ji kunya ba. Kawai ki buɗe mun zuciyarki, in zo in lalata duk wani shirin shi. Na rantse da Allah, ni nan ko sharokan da kuke gani bai kai ni iya soyayya ba. Allah, Rakiya Musa, I love you.